yayi aure ya ga da Abdullahi da babansa da mahaifiyarsa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana farin cikin sa, yace baban ya girme shi da shekara 12. To lallai ni kaina ina son ga ko irin girman wannan wanda ya girme babansa da Huzairu ne. Eh to ni ma na son saki wannan research din, Allah bai bani dama ba, amma ya tabi ni bashi, zan duba na simu real insha Allah, zan fitar da shi insha Allah. Na'am na'am. Inna ni mahamata rani shugula tifi Abrahami, ai fana'i ne irin nasa akan shehinsa. Shi duk mutum ana son ya yi fana'i akan shehinsa, dama fabda bi nafsika sumantaqil min alamin sufuli ila alamul ulwi. Idan mutum ba zai yi fana'i akan shehinsa ba, to ai ko ya ga annabi ba zai gane ba, ai ba zai gane ba. Dama ba shi ne aya ko wata kalma da nake faɗa muku, Shehu Ibrahim yake faɗa, wa madahi siwal mahil muqaffa mazillatun wa maynun fa kullul madahi fi tajammu. Yace kaga nayi wa wani yabo ba annabi Muhammadu ba, kaskanci ne kuma ƙarya ne. Sai nace to gashi kuma yana yin kasida wa Shehu Tijani, ya za ka yi da wannan? Shi kuma yace wa madahi siwal mahil muqaffa mazillatun wa maynun fa kullul madahi fi tajammu. Kaga nayi wa wani yabo in yi masa waka ba muƙaffa manzo Allah ba, yace to ƙarya ne, ƙasƙanci ne in yi haka kuma ƙarya ne. Sai ce wa kullul madafi tajamma'u, ma'anan abin da ake nufi, ɗabi'ar manzon Allah ne za ta taru a jikin Shehu Tijani. Sai ka kalli Shehu Tijani a siffar manzo Allah, sai ka wake shi. To wancan ɗin ai Shehu Ibrahim da ya zo, aina barhamu wa ma barhamu, lokacin da aka tsare shi a Kano, aina barhamu wa ma barhamu, ya ce ba dan na yi istigiraki a cikin Shehu Tijani ba, haya an mitu, da sai mutu na barhama. Ashe ba barhamu suke gani ba, Shehu Tijani suke gani. Kai abinda ake nema kenan, abinda ake nema kenan. In ba za ka yi fana'i a cikin shehinka ka kare ba, hai da sauranka, hai da sauranka. To wannan fana'in ne ba za a iya ganewa ba. Su ƴan ɗariƙa suna da fana'i uku ne. Aljani yana fana'i ne a cikin af'al, shi yasa duk wani tsalle-tsallen tsiya da shi a ciki, a buga a yi fargon duniya, a dawo a yi nan a yi nan a yi nan. Mala'iku suna yin asifa ne, mu kuma azati ne, muna fana'i azati ne. Saboda ga daga a cikin qul huwallahu ahad, muna ce masa tauhidin zati, laisa kamithlihi shay'un, muna kiran sa as-sifat, la yas'alu amma yaf'al, muna kiran sa af'al. Wa'innan duka sai ka bi ko ina ka yi fana'i. Saboda haka in baka yi fana'i a cikin ko ina ba, shine sayrin tafiyan mutanen mu bil qulubi ne, la bil abdani, ba da jiki ba ne, da zuciya ne. In za ka yi sayri bil jasdi ne, yana da aya akwai na kusa ne, to da zuciya ne. Yanzu misali zikiri ai kala uku ne, wai ma zikirul lisan, wai ma zikirul qalbi, wai ma zikirul ruhi. To da zikirul qalbi da zikirul lisan ɗaya ne. Yanzu ka yi ta faɗa la ilaha illallah, la ilaha illallah, zuciyarka na lissafin kuɗinka da za a baka, amma baka ba sa faɗa la ilaha illallah ba. To la ilaha illallah wannan a cikinsa akwai wanda kuma shi ya ce la ilaha illallah, akwai abin da yake hanga, ba wancan ba ne, ba zai iya barin ba. In aka koma da ruhi kuma sauti ɗaya ne zai ji mutum ɗaya ne yake magana, ko kuma sauti ɗaya ne kawai yake fita, ruhi ne zai gane ba wanda yake faɗan abin sai mai abin. Faskuruni, to duk lokacin da ku ce la ilaha illallah, to shi zai ji sauti ɗaya ne kuma mai kiran ɗaya ne. Kuma amma a lokaci ɗaya
daban-daban ne. Kowa yana tafiya akan kujeransa ne, mai harshe yana harshe, mai zuciya yana zuciya, mai ruhi yana ruhi. Amma kuma ga kuna da'ira, kuma kowa kujeransa daya, kowa kujeransa daban. Saboda haka abin aiki ne, yana bambantuwa ne. Na sha faɗa, yaro yana tabbatar maka da gaskiya, ka samu yaro ka wanka marmari. Farko abin da zai gaya maka, ya gane tauhidul af'ali ne. Ya ce, "Wai Allah na, wai Allah na, wai Allah na, wai Allah na." Ko ba ka bane? Wa yake mari? Allah. Tauhidul af'ali kenan. Ya san la ta ta'alla man iza ra'aita izayatal halqi lizahu litta ajral aza an ulli alla tarkana ilayhim balil ilahi farkana. Zagaye zagaye ne, sai an zaga sai ka gane ashe ba kai kai marin ba, Allah ne turo ka kai marin. Lokacin marin ne yayi, sai sa mala'iku su daga shi kamar yana buga shi, ko yana tashi sai kai kara wajen wanda ya turo ka. Ko ba haka bane? To amma ya san hakan ne, yana neman ceton ne zuwa a taimake shi. Amma ceton wa ya kira? Allah ya kira. Amma yana son gidansu ne ko ƴan uwansu su zo. Kuma iya gaskiyarsu kenan. Iya gaskiyarsu kenan. Aha. Ai ba ka biya ba. Naira 60 ka bar ai. Na'am. Wani aljihari ya ce, "Ya za a yi 'yan dariƙa idan suka zo suna sabo, ba a ce musu su daina sabon, sai da a ce su yi istikhari." Na'am. Me ya sa ake dora su hana? Na'am. Suna don kallon. Ah, ɗaya za ka yi. Don ka yi biyu, in na kasa ba ka amsar ka ce na ci amana? To, sai ka bari in na yi wannan ɗin za mu iya haɗuwan sai mu haɗu. Idan mutum laulan tuznibu wa tastaghfiru la zahaba Allahu bikum wa ja'u bi qaumin ghayrikum yaznibuna fa yastaghfiruna fa yastaghfiru Allah lahum. Shi yin zunubi dole ne, yin zunubi dole ne adan rabbul izzati kenan. Iza qulta lan tuznib fa qala al mujibatun wujuduka dhanbun la yukasi bihi dhanbu. Idan ka ce baka zunubi, sai a amsa maka daga halara, ganin rashin zunubin ka shi ma zunubi ne. Dan ba kai kai kanka bai. Kullu ibn adama ashe kenan kana yi. Iza qulta lan tuznib fa qala al mujibatun wujuduka dhanbun la yukasi bihi dhanbu. Idan ka ce baka zunubi, ya ce ai kai daya. Eh kai daya. Yin wannan tunanin zunubi ne. La yuqasu bihi dhanbu, babu wani zunubin da ya kama da shi. Kai waye da ba za ka yi zunubi ba? Bai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, akwai mutumin da zai tafi a duniya akan ruwa ba a ga danshi a kafansa ba? Ya ce, to haka ba wanda ya isa duniya, shiga duniya ya fita ba zunubi a tare da shi. Illa ana wahadi. Na gane? Yin zunubi daraja ne. Amma ba a san a yi, amma kuma sai ka yi, saboda wannan shi ke nuna girman Ubangiji. Ubangiji ne ba shi da komai, to shi kenan, shi yana jira ne. Wa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana, sai ka ce, a duk gurin da za a yi zunubin bari ka toshe, ba za ka yi ba. Kai ma ka zama wa kenan. Zai yi? Saboda ka kenta, in ka yi zunubi, kana zunubi, to ce istighfari, astaghfirullah. Saboda ka kana istighfari, sai Allah ce satartu anka au gafartu anka, satartuka au gafartu anka, gafartu laka. Wannan zunubi mataki ne, ba wai neman sa ake yi a yi ba, kuma ba ina talle ba ne. Amma ka'idan hadisi, in ka zo ka haɗa su gabaki ɗaya, sai ka rasa gane inda abin yake. Ba annabawanci sun yi laifi kaza ba, wa sai Adamu rabbuhu fagawa kaza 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 kaza, ba mun yi warware wannan rikicin ba? Saka sa, to me yasa ake cewa annabawa sun yi laifi kuma ba su yi ba?
sai ai an ce inna allaha yuhibbu tawwabina wa yuhibbu mutatahhirina ne to tunda Allah yana son masu tuba me yasa ba za su kirkiro wani abu dan su ma su ce sun tuban dan Allah ya kara son su ba ka gane na ci kudin mubtin angorogo sai me hanyar da ya kafi ka zama na Allah yana da wuya yanzu za ka iya ba da abin da ke hannunka gaba daya dan tashi mana mu gani na san dai daga ko jibi sallah ko baka gama ce fa ne ba to kaga da imaninka sai ka gwada ni haka ake yi to wani ya zo ya ce yana son ya ce yana son ya zamo irina na ce ba za ka iya ba ya ce yana son ya zamo irina na ce kawo ba ni kudi kai in taimake ka na ce to kaga ta inda ba za ka zamo ba kenan domin ni kudinka ba zai hana in zan maka hadiya in maka ba in ko ba za ka zamo irina akan haka wata ko ba za ka zamo irina ba dan kana da kudi in dan ma kyauta zan maka ba abin da ya dame ni da kudinka amma idan kana ganin cewa ina da kudi ba za ka iya mun ba to ba za ka zamo irina ba yaya mu fara ta nan eh mutum yana iya zama na Allah da koyi da mutanen Allah ne mutum yana zama na Allah da koyi da mutanen Allah ne kuma kowa da irin kujeran da yake iya hawa akwai kujeran da aka ce kawo yanzu da kanka da ka sulmuyo ba za ka iya ba eh wannan daban-daban ne kujerun daban-daban ne in ka shafa ta nan ka ga bukar ka yi ka dawo ta nan wani ba zai iya kyauta ba amma zai iya istighfari yanzu na ce ka ba naira 1000 amma ina son kamar istighfari 1000 ka ce 10,000 ma zan ba saboda yafi maka sauki ko ba haka bane ko ba haka bane kai ma da ka ba naira 1000 na san garka mun istighfari 5,000 a da 10,000 Allah ya sa mu dace. Abdullahi Okeni kullun na tunawa da shi. Duk karatun da nake shi ba zai iya rubuta amma yana haddacewa. Sai da dace. Zai zo yace yana da tambaya ce me tambayan ka? Yace ka ce in aka yi sallah in matukan kan yatsunka ba su taba kasa ba babu yau naga kai sallah kan yatsunka haka ne ce gaskiya ne. Shi ma akwai wannan ruwa yace oho. Duk abin da nayi yana bina duk abin da na faɗa yana bina kuma duk ranan da ya ga na saba kowane rana ne ko a ina ne kuma sai ya zo ya tambaye ni na ce kaza ranan ya yau kuma ga ya ga nayi kaza ce akwai dalili in ce kaza in na bi ta waje kaza kaza kenan ya ce oho sai na ce to irin haka yana taimako shine dazun maganan da nake faɗa idan kana bin wanda kake tare da shi ka dinga bin sa kawai in ya san abin da yake yi zaka ebi ilimin da zaka dade ni yadda nake yi wa abubuwana duk karatun da na haddace shi sai shi nake a aiki sai shi nake a aiki zan dinga aikin ne da shi amma ba zallan karatun zaka gani ba amma aikin dole in ka taba zaka gane haka ne to wanda yazo bai yi karatun ba in ya bi irin gwadaben da nabi to shi ma haka za ka ganshi zai aiki ne za ka ganshi a matsayin malami ne amma in ka tambaye shi ko sunan shi ba zai iya rubuta ba ka gane to wannan shine ma'anan bi wa talib murabbiyan khabiran nasihan kamila irfanin imaman saliha malikun nafsaka حزب المهيمن وحزب الواقي حزبي قديم الله وحزب الباقي سبحان الله وحده وليس له
bihin tasattu innani magalubu waladi bila biuli masubu nasiriya nasiriya nasiru fakaradu innakal kadir ariyana innakal muridu wala yakunu gairu ma turid arala bida kaiba daril marid wa kaiba tanzalahu ma zahirin litantaki minan aduhina huzu inna wa yaadid dina la tabki min asarihi ladan fakar bagawan minan linada habu nakala humdaran alihi madasu yom maladayi والداس ربنا الوسور ميري لما الجليل والجاء والسمد إنا بني أمر داوت السمد أسارا نصرا قريبا يكفي كل الإداء والعبد هذا متيني يا متيني يا متينو بك الزدرت وإسما أكون أجل بين الدار عن ضيفا لم يكو عن شيء ولو كبيبا لا علم لا مال ولا جاء ولا حول ولا قوة للعبد ولا وكيل يا وكيل يا وكيل أنت الذي تسمع ما أقول كل الذي طلبت منك أجل فإنما أخذت لم يأجل يا ربي بالماء لك مؤسر وهم الذي كاربه ونسر الذي بصلي على المؤتاري وعلي وصحب الأبراري اللهم صل على سيدنا محمد الفاجر وعليه سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين باين صلى ناصر الحج بالحق والهادي الى صراطك المستقيم وعلى اله حق قدره ومقداره العظيم ورضي الله تعالى عن اصحاب رسول الله وعلى راسهم سيدنا ابو بكر الصديق عمر الفاروق عثمان بن عفان وعلي بن ابي طالب وستة الباقية لا زالت إلى الأولى راقية وكافة أصحاب رسول الله المهاجرين والأنصار والتابعين والتابعين بإحسان إلى يوم الدين ورضي الله تعالى عن قلوب المكتومي وعتم المحمدي شيخنا أحمد بن محمد التجاني الحسني السالم الفاسي ورضي الله تعالى عن قوس الأقواسي قلوب الأقدابي فريد الدهره على الإطلاق حاتم الحتميني أبو إسحاق الحاج إبراهيم ياس ورضي الله تعالى عن شيخي ومربي وقائدي وفهري وملازي الشيخ إبراهيم مسدد نسأل الله بأن يجعلنا من أتباعهم في الظاهر والباطن بجاه رسول الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يو بيو غواتا باكوي دبو دايا دبو بيو دشا باكوي ميلاديا yau insha Allah za mu koma kan karatun ishfa na alƙali iyal insha Allah yanda muka tsinci kanmu al-ayyam tadur bina tilkal ayyamun dawiluha bainan nas gashi yau kusan har an yi sati ɗaya kenan da sallah a gurguje sai kaga abun kaman kiftawan ido Allah ya riga yi kuma an tabbatar gashi nan mun zo mun tsinci kanmu wa mal maru illa ibn yawmi sufaye suna cewa ai ko kuma ulama'ul hikima suna cewa al ayyamu salasata ayyamin a cikin sati kwana uku sune kwana jiya da ya wuce abinda ya rage maka yau ka tuba ga Allah mai kai kuskure a cikin rayuwarka domin duk mutumin da ya ƙara rayuwa ana tunanin hankalinsa ya karu to tunanin hankalinka ya karu ana tunani ya kamata kuma ka gane meye illan da ka samu a cikin rayuwarka rayuwa ba ta yiwa a gane illa a ciki sai in mutun ya dauki babin muhasaba hasibu anfusakum qabla an tuhasabu to idan mutun ya dauki wannan zai gane ajiye kai kuskure to yau ta zo yau din sai ka tuba zuwa kuskuren ka na jiya yau kuma yau ne ranarka me ya kamata kai ya kamata kai aikin alkhairi da kuma baka sani ba ko yau din ba za ta wuce da kai ba zai iya yiwa a yau ka koma ga Allah gobe sai wanda yake da tsawon kwana saboda haka a kwanaki a wajen masu hikima jiya da yau da gobe ne jiya ta wuce yau kana ciki gobe kuma sai mai tsawon kwana komi in da ka fada sai dai ka ce shekaran jiya ko jibi sai an yi takarar to amma cikakkun kwanakin a sati kwana uku ne saboda haka dan adam ya zama in yana da hankali
ya dinga itibari da lokacinsa. Shi yasa Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu yake cewa wa haris anil awqati ay hirsin wa hadhir man ibtala bala'an naqsi. Sai ce lokaci abu hudun shi yake kira lokaci, ko kana da shi ko baka da shi. Nawa kenan? Biyu. Ko ka sani ko baka sani ba. Nawa kenan? Hudu. To bai da na biyar. Bai da na biyar. To wannan lokacin su ne da ka matse su. In ka matse su ga yanzu kana da shi a baka da shi, to kana cikin kana da shi baka da shi a kana da shi, ka san ɗaya daga cikin lokaci ɗaya ka samu kenan. Ka sani a baka sani ba, to me ya kamata ka yi? Ka sani. Baka da shi eh, bayan da shi me ya kamata ka yi? Ka nemi samu abinda baka da shi. Wannan su ne kawai lokacin guda hudu ne. Duk dan adam baya tsallake wannan bai da biyar. Duk inda ya zaga iyawa innan din zai tsaya a ko menene iyawan nan ne. Saboda haka Allah ya sanar da mu ulumu, hususan Allah ya sanar da mu manzon Allah. Amin. Muna cikin ishfa na alƙali iyal, kuma ranar mun ga lokaci zai kure mana. A ƙara mun fanka nan. Ana mun kauransa ko ni ku ne? Oho. Muna cikin ishfa na alƙali iyal. A ishfa nan da muke ciki, shi yana neman ya sanar da mutane annabi ne. Mai littafin yana neman sanar da mutane annabi ne. Sanin annabi shine sanin martaban manzon Allah, sanin haƙƙin manzon Allah. Me haƙƙin manzon Allah akan ka? Me haƙƙin ka akan annabi Muhammadu? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, abin da ake so kai dan adam ko mu ummatu Muhammadin musan me annabi ya mana, mu kuma me kamata mu yi masa, tare da ba abin da za mu yi wanda zai kare shi amma zai yi farin ciki in ya ga mun bi abin da ya zo da shi. Li'annahu amirun wa nahin, amirun wa nahin, mubashirun munzirun, ja'a bil wa'adu wal wa'idu, qissatun wa ahbarun wa du'aun. Wannan sune abin da Qur'ani ya zo da shi. Hey, abu guda bakwai ne Qur'ani ya zo da shi. Wayannan guda bakwai din sune kuma tauhidi, wa'adun, wa'idun, qissatun, wa'adun wa wa'idun ko qissatun, du'aun. Wayannan abubuwan da Al-Qur'ani suka zo da su duk ta hanyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Idan aka zo da su sai mu duba mu ga duk abin da manzo Allah ya bayar. Wayannan abubuwan da aka ce maka ga sunan, to su ake son ka kama. In ka kama sai ka yance wa anna hadha siratal mustaqim fattabi'u wa la tattabi'us subula fatafarraqa bikum an sabili. Dan ka bi wannan sai ka yance maka hadha siratal mustaqim. Idan aka ce maka siratal mustaqim, ana nufin hanyar da annabi Muhammad yake kai kenan. Sai in aka ce to hadha siratal mustaqim, sai ka yance ulaika alladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyina, sai ce was-siddiqina wash-shuhada'i was-salihina wa hasanu ulaika rafiqan. Abokanan tafiya sun karabka ta yi kyau kenan ila yawm al-qiyamati. Ulaika alladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyina, waye shugabansu? Rasulu. Me kujeransa? Siratal mustaqim shine wannan igiyar, shine wa'tasimu bihablillahi jami'an, wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu, wato itisami bihablillahi jami'an. Kowa ka lizimci igiyar da ka kama wanda zai isa da ka da manzo Allah. Igiyar da zamu kama wanda zai isa da mu da manzo Allah, igiyan igiya ne, dosanon dosano ne, amma habalullahi al-matin wa sayyidina rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. An kira shi da habalu ne saboda silsilatihi, silsila, yanda wannan ya gamu da wannan, wannan ya gamu da wannan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam huwa al-aslu, manzo Allah shine aslu.
to komi sai zamo yana ta'alluki da manzon Allah. In yayi ta'alluki da manzon Allah, dukkan abubuwa wanda Allah yake so ana gani ne a cikin manzon Allah. To kai kuma in aka zo kaga ka haskaka da abinda manzon Allah ya zo da shi na haskaka, to shikenan kai ma ka dosano a wajen manzon Allah. Sai a ga abun sunan shi Mahamudi, sai a ga abun sunan shi Mazmumi, sai a ce ka bar Mazmumi ka kama Mahamudi. In ka kama Mahamudi sai a ce kana daga cikin rijalu sadaqu ma ahadullah alaihi wa minhum man qabana bihi wa minhum man yantaziru ma badalu tabdila. To daga nan sai ka fara, Allah yana cewa a cikin wayannan ka zama rijalu, ba a ce maka gidan annabta ba, a'a rijalu sadaqu ma ahadullah alaihi. Kaga a cikin mazaje kenan wanda suka bi Allah. To an samu kaga kujera ya fita daga kan ulaika ma alladhina anama Allahu alaihim minan nabiyina, kaga siddiqi ai minan rijal, siddiqi minan rijal, domin ba annabta bane, makami ne na wilaya. To shikenan in baka san waye siddiq, waye a kujerar siddiqiya ba, to za a gani dai rijalun sadaqu ma ahadullah alaihi, idan sun tsaya akan abinda Allah ya basu sai ga me suke tafiya akai, sai ga Allahu wa rasuluhu wal mu'minuna, Allahu wa rasuluhu wal mu'minuna. Shine Allah madaukake yake cewa fatbi sabila man anaba ilayya summa unabbiukum bima kuntum ta'maluna. Ku bi tabarikin wanda suka koma da lamarin su zuwa gare ni, sai in ba ku labari abubuwan da suka kasance. To anan ne sake samun wato silki kan silki, sai zamo an samu igiya habalun muttasil wanda ya sadar da kai da manzon Allah. Igiya ce wanda za ta kama. Shine malaman suke cewa Imam Shafi'i yana cewa inna lillahi ibadun fudina daliqud dunya wa haful fitna nazaru fiha walamma alimu annaha laysat bidarin watana ko kuma bihayyin watana ja'aluha lujjatan wattakazu salihal a'mali fiha sufuna. Inna lillahi ibadun fudina, Allah yayi wadansu bayi masu kaifin kwakwalwa, masu kaifin tunani. Talaqud dunya, sun saki duniya. Wa haful fitna, sun ji tsoron fitinan da ke cikin duniya. Nazaru fiha, da suka kalli duniya sai suka fa'alimu, sai suka sani annaha laysat bidarin watana, wannan gidan zai rushe ba wajen zama bane, duniya kenan, wannan gidan zai rushe ba wajen zama bane. Da suka kalle ta suka ga wannan gidan duk harabun rusheshe ne, sai suka dauki ja'alu salihal a'malu fiha sufuna, sai suka maida duniya gaba daya ta zama teku. A duniya kana kogi ne kawai. To tunda kogi ne, ya zaka yi ka tsallaka? Yace to fatakazu salihal a'mali, sai suka dauki kyawawan aiki fiha sufuna, shine jirgin ruwan da za su hau su tsallake. Bima na inda mutum zai ta wannan sunan shi habalul matin, wa tasmi bi hablillahi al matin kenan. To al habalul matin din a ko ina ka gani, to annabi Muhammad ne sallallahu alaihi wasallam. A ko ina ka ga abin da zai sada ka da Allah, to annabi ne a gurin. A dukkan da kaga an tsinke ka, to ba wannan habalun bane, wannan sune mazmum. Shi yasa Allah yake cewa ya ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kyautarsa sai ta zamo shamila ce budaddiya, shamila ce budaddiya wanda ta hada komi da komi, bainal hayy wal mayit wa bainal shajari, domin dama al-ubadu, al-ubadu salasatun, masu ibadan Allah a halittan Allah guda uku ne, akwai qa'imun, akwai raki'un, akwai sajidun. Akwai qa'imun, akwai raki'un, akwai sajidun, masu ibadan Allah uku ne. Dukkan itatuwa a tsaye suke, kuma ubadu ne, bautan Allah. Wa in min, wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi walakin la tafqahuna tasbihahum. Sannan kuma akwai raki'un kaman dabbobi, sannan kuma akwai sajidun kaman macizai da sauransu.